Idan Bahaushe ya ce alamar karfi tana ga mai kiba. Duk mai jiki karfi a gare shi. Ko ba gwada ba, linzami ya fi karfin bakin kaza. Mai tsokar jiki, garin jiki, dumus. In ka gan shi kato, za ka ce kai wannan mai karfi ne zai kada ni. Ni Ado Usman, mutum yana da hali kenan. Mutum yana da kiba kenan, kiba ga mai karfi kenan. Shaibu suna, Shaibu Ahmed. Ko ba gwada ba tsawon ya kai. To ai ka fasara kuma ai. Alamar karfi alamar karfi tana ga mai kiba. An ga mutum kato dogo kakkaura ai akwai surar karfi a jikinsa. Akwai ƙananan hukumomi guda 8 ba. Na'am. Wanne da wanne? Ƙananan hukumomi guda 8 a cikin ƙwarar birnin Kano. Akwai Ungwaggo, yawwa, akwai Kano Municipal, akwai Dala, akwai Nasarawa, yawwa, akwai Fage, akwai Tarauni, akwai Municipal. To ina na kakare ne. Akwai kumbotso ai rabi da rabi take ko? Akwai ƙananan hukumomi Guda 8. Wanne da wanne? Na daidai akwai kumbotso, akwai Dala, akwai Nasarawa, akwai Naudu Dala ko? Naudu Dala, akwai Dala, akwai kumbotso, akwai Nasarawa, akwai Taroni, Municipal. Dona manta sauran. Na'am. Akwai ƙananan hukumomi guda 8. Na'am. Wanne da wanne? Akwai Tarauni, akwai Fage, akwai Municipal, akwai Dala, akwai Nasarawa, akwai Gwale, akwai Kumudu, akwai Kumbotso, akwai Municipal, akwai Dala, akwai Nasarawa, akwai Fage, akwai Gwale, akwai Ungwaggo, akwai Tarauni. Ƙananan hukumomi. To akwai Municipal, akwai Dala, akwai Dala, akwai akwai Nasara, akwai Gwale, akwai nawa yana mulkin jiha? lokacin da kan ba haifen ba amma dai inga ina ga 8 ne ko? Audu Bako na san mulkinsa a jihar Kano. Akalla Audu Bako ya shekara 8 yana mulkar Kano. Faɗan gwagwa goba nan gaskiya dai a wuce nan. Faɗan gwagwa kofa wannan ya fi ƙarfin kai da a yi waje. Abin da yake nufi da faɗan gwaggo a kofa shine baka da ƙarfin da za ka yi faɗa sannan ka je kai. A yanda ni na fahimci wannan kalma ta faɗan gwaggo a kofa, na fahimce ni shi ne a in gwaggo ta je wani gari wanda ba kofa ba aka yi mata laifi sai ta zo kofa kuma ta dinga faɗan da ba shi da kuma wani amfani.
faɗin ba wa'inda ake faɗan daban sai ya zo wani wajen yake yi. In ka ga raƙumi yana cin kaya wahala ya sha. Abincinsa ne. In ka ga raƙumi yana cin kaya ba shi da abincin da zai ci. Ai wannan abincinsa ne kowa ya sani. Abincinsa ce. Kuna tare da Isa Idris Salisu. Abin da yake nufi in ya baka riga ka dubi ta wuyansa shine in zai ma abu ka dube shi yaya yake. Muna magana da Awwal mai doya Hausawa sabon titi. Abin da yake nufi shine ka duba ta wuyan nasa ya yanayin ta yake balantana ya dauka ya baka. Wadana tare da Umar Musa yana nufin zai ka dubi ta wuyansa to shi ma yana nufin shi wanda zai bayar din tashi ta fita yi kyau. Assalamu alaikum salam, kuna tare da Aliyu Abba Bananu. Yanda na fahimci wannan karin magana dan tsako samu ka kidangi kamar mutum ne kuna tare da shi sai Allah ya dan yi mai alheri sai ga kuma in ya samu sai ga ya guje ku ya koma bari ɗaya shi kadai yana ci baya so ya shigo cikin ku ya ga kamar yana kyamata ku wannan to haka na fahimci magana. Sunana Sa'id Mustapha Kore. Okay. A fahimta ta da kalmar dan tsako samu ka gidangi a kalmar Hausa shine kamar mutum ya samu abu wanda ba zai iya amfanar wa wani ba sai dai amfanar da kansa sai ya samu ya ci shi kadai, shi ake nufi da dan tsako samu ka gidangi. Wai abaka ya fi kaza a cikin akurki. To dai misali da ina ganin wannan abin da kana hangen wani abu a wajen wani to amma sai ka ga abin a wajen ka. To gaskiya shine wannan ya fi wannan wai abaka ya samu akurki. Wai abaka ya fi kaza a akurki shine abin da yake hannunka ya fi abin da ba kake hange a nesa a wurin mutum, shine ake nufi da wai abaka ya fi kaza a akurki. Bari mu taba mu ji. Bari mu taba mu ji. Kai gaskiya nan dai tunani na dai ya kare, bari taba mu ji saboda wannan wannan I lost it, na kasa wannan ban san wannan ba. Kana tare da mudan sirri harbo to ku kyale ni wanka na nake yi. Muna tare da Ibrahim Ahmad daga Hausawa sabon titi layin dan Garba. Yadda na fahimta da kalmar da Bahaushe yake cewa kanku ake ji mahaukaci ya fada rijiya, za ta iya yiwuwa ruwa zai ɗebo ko dan zai sha ko ya yi wanka, shi yake ganin sauki da ya janyo kwara ya fada cikin rijiya ya fi mai sauki. Kuna tare da Suleiman Umar layin AG Master Bread. To ita dai magana kanku ake ji mahaukaci ya fada ruwa, kamar in zo ina magana ka zo kana magana to kana gaya amma baka kama suna ba, shi ne za mu iya cewa kanka ake ji mahaukaci ya fada ruwa tunda baka kama suna ba, kawai yawaici kake, shi na fahimta da. Kuna tare da Abba, sawun giya ya taka na raƙumi. Ni me zan cewa da sawun giya ya taka na raƙumi? Kamar gaskiya ni ba san me zan ce. Yawa farko dai sunana Ali Muktar, ana ce min Alim Baraka. Idan aka ce sawun giwa ya take na raƙumi kamar wani ƙaramin abu da aka yi wani babba ya zo ya take shi. Sunana Musa Ibrahim, wasu suna kira na Musa na baba. To idan aka ce sawun giwa ya taka na raƙumi, duk girman duk ikonka ko duk wani abu da kake da shi, to wanda ya fi ka sai ya zo ya taka ka, to shi ne wani abin da na fahimta. Wuce nan an ce da ɗan fulani a hanyar yake taba ne yi. Dama ai da ɗan fulani alhaji ne tun da yana da kuɗin da wani ma mai kuɗin ba shi da wannan kuɗin, saboda yana da dukiya ne amma shi kanshi in ka ce mai yana da wannan dukiyar ba lallai da ba. Saboda yana da shanu, yana da gonaki, zai iya sayarwa ya haɗa kuɗin nan, shine ake ce mai alhaji. wanda yake cewa kowa ya daka rawar wani Zai bata tashi.
kowa ya daka rawar wani bai iya ba. A bari ya wuce shi ke kawo da rabon wani, kamar za ka yi da akwai muradin abu a zuciyarka wanda za ka faɗa sai wani abu ya riga ka faɗa. Ana nufin idan aka ce a bari a wuce shi ke kawo rabon wani, ana barin idan ka jira wani abu baka yi amfani da na wajenka ba mai biya zama ba rabonka ba. Wannan shi an ke nufi da a bari a wuce. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar tonon asiri. Akwai ranar ƙin dillanci. Gaskiya dai ban san ƙarashe wannan karin magana ba. Akwai ranar ƙin dillanci. Na jihar Kano guda 'yan majalisar jihar dokokin Kano zan faɗa fa. Fotifo Guda 44. To